Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yang mabarkan ku da sake saduwa da mu a wannan shafi namu mai suna Fasati. A wannan shafi ya kasance shafi ne da yake kawo muku video a game da fasaha technology. Musamman wannan shafi yana kokari yana kawo video ne a game da wayoyi da kuma bayanan wayannan wayoyi. So a video mu ne za mu ku bayani a game da iPhone 12 Pro. Kaman da a bidiyon ba mun yi bayani a game da iPhone 12 Pro Max. So insha Allah da ikon Allah wannan bidiyon za mu ku bayani a game da iPhone 12 Pro. So wannan wayar iPhone 12 Pro ta fito ne daga babban kamfanin kera wayoyi wato kamfanin Apple. Sannan an gudanar da wannan waya a October 13, 2021. So gaskiya wannan waya a wannan shekaran suna ɗaya daga cikin manyan wayoyi da suka fito. In muka zo bangaren screen size, fadin fuskar wannan waya shine 6.1 inch. Wato inci 6.1 fadin fuskar ta. Gaskiya ba laifi ta bangaren fadin fuska. Wanda zai baka dama idan game zaka yi ko zaka dauki hoto ko kuma zaka kalli video so zai ishe ka gaskiya. In muka zo bangaren camera wannan wayan ita ma ba a barta a baya ba domin ko ta zo muku da camera guda uku a baya wanda karfin su ya kai 12 megapixel. So kaga muka ce megapixel shine muna nufin karfin camera. So gaskiya karfin wannan camera ya kai 12 megapixel. Kuma gaskiya wannan camera zai baka dama ka dauki hotuna masu kyau sannan akwai wasu tsare-tsare da company suka yi wa wannan camera. So gaskiya zai baka dama ka dauki hoto baka da wani matsala ta bangaren irin wani hoto haka game da kuke ga akwai wanda suke zuwa musamman a dauka musu hoto a shagunan hotuna. So gaskiya in ka mallaki wannan waya baka da matsala a bangaren hoto. Sannan wannan waya ita ma tana da selfie camera, wato selfie camera kamaran gaba. So wannan selfie camera shi ma kai 12 megapixel, wato karfin sa kai megapixel 12, wanda shi ma zai baka dama ka dauki hoton da ka ga dama baka da matsala ta bangaren wannan. In muka zo bangaren charger, ta zo muku da wireless charger ita ma. So wireless charger kamar yadda muka yi bayanin sa a baya shine charger da ake charging din waya ba tare da an sauka USB ba, wato gindin USB. So kamar yadda kuka ga kamfanin iPhone sun kawo wani tsari a wayar a bayan wayan wanda ake ce mar wireless mice. Wireless mice shine wani abu ne suka yi masa a bayan wanda yake amfani da wireless charger, wanda kawai kana zuwa wireless charger in ka daura wayan a bayan to kawai zai fara charge. Sannan ma ba nan ba, idan aka ce ka samu wayan iPhone guda biyu wanda suke da wireless mice, idan ka daura daya kan daya so ɗayan za ta fara transfer din charge a guda daya. Technology na iPhone kenan. So gaskiya wannan wayan ta zo muku da abubuwa masu ban mamaki. Idan muka koma bangaren RAM, ita ma wannan wayan tana da 6GB RAM, wato 6GB. So ita ma wannan wayan gaskiya bangaren RAM baka da matsala, za ta gudanar ma da aiki. Kuma kamar yadda su wayan kamfanin iPhone ba sa rone din application a background, misali kaman wayar Android su suna rone a background tun da haka suna zirin kadan shama charge. So amma ita wayan kamfanin iPhone ba sa rone a background, misali shine kaman kana amfani da application, kana shiga application zai hau background, so kana fita kuma kaga yana kan background din. So su kuma kamfanin iPhone kana fita zai cire shi a background, kun ga zai zama ba abin da yake rone a background. In muka zo bangaren memory, shine memory kanta. A memory kanta wayoyin kamfanin iPhone suna zuwa da storage option. In muka ce storage option shine za su zo da memory daban-daban sai wanda ka zaba. Kuma ita wannan wayan ba a sa mata memory, amma kuma fadin kanta space din kanta zai wadace ka. So bangaren memory tana da 128GB, 256GB, 512GB. So gaskiya duk wanda ka zaba zai wadace ka. In muka zo bangaren battery, ita ma wannan ba a barta a baya ba domin karfin battery ta kai 2775 million amp hour battery.
wato karfin batirin ta shine 2775. So gaskiya wannan wayan a bangaren batir ma ba laifi, zai baka dama ka gudanar da aikin ka yadda ya kamata. Idan muka zo bangaren network, ita ma tana da 5G network, sannan akwai LTE, kuma su wayan kamfanin iPhone suna da nau'in network gaskiya kai kusan kala 7. So amma gaskiya wayanda aka fi amfani da shi a bangaren mu nan shine 5G da kuma LTE, duk ba laifi. Sai bangaren refresh rate, muka ce refresh rate shine sauri. So ito wannan an mata 60 Hz refresh rate, wanda zai baka dama ka gudanar da ayyukanka ba tare da ka samu wani matsala ba. Sai muka zo version, wannan wayan tana under iOS 14. iOS 14 shi ma gaskiya version ne wanda ba laifi gaskiya. Sai kuma abu na karshe shine kalo. Muka zo bangaren kalo, shine akwai red, akwai black, akwai white, akwai blue da kuma green. Sai duk wanda ya burge ka sai ka dauka. Kuma sannan wayan ita ma ta zo muku da Siri. Kamar yadda muka ce, Siri shine voice assistant, shine abin da zai baka dama in ka seta a wayanka ka yi magana a wayanka ta gudanar ma da aiki. So ita ma wannan wayan tana da Siri. So anan muka kawo karshen bidiyon mu. Ka danna subscribe, sannan ka latsa karon sunan so mun samu shirye-shiryen mu daga zarar mun dora. Kuma sannan kai danna likin a wannan bidiyon idan ya burge ka, kuma kai sharing a ƴan uwanka domin su amfana. Anan muka kawo karshen bidiyon. Ku kasance da mu a bidiyo na gaba. Insha Allah za mu kawo muku bidiyo akan da iPhone 12 da 12 mini. Sai anan.